To kuwa da kuwa albishirinku. Goro. Finally dai an yi zaɓe an ƙare, Honorable Sa'idu Ango ya lashe zaɓe. Da wata kuke koko da gaske. Na rantse maka da gaske nake, Sa'idu Ango ya lashe zaɓe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mu abin da mamaki. Ai ba abin mamaki bane wannan. Allah ne ya kaddara masa zai ci, shi yasa ya ci. Haka ne. Ai shi Ubangiji idan ya kaddara maka abu, wallahi duk duniya babu wanda ya isa ya hana. Wannan gaskiya ne. Saboda haka mu dai muna matukar farin ciki, Honorable Sa'idu Ango ya lashe zaɓe. Wannan magana da kake da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake? Wai kamar ya wasa, da gasken gaske fa nake wannan maganar. Honorable Sa'idu Ango ya lashe zaɓe. Alhamdulillah. Saboda haka muna gayyatan kowa da kowa wannan dijan da muka ce za mu yi idan Honorable Sa'idu Ango ya lashe zaɓe. Ni da mu haka nake. Fatan dai kowa da kowa za su zo. Hajiya, ke ma za ki zo ko? Tabbas. Sabura, ke ma ina fata za ki zo ko? Wallahi. Musa mai sana'a, kai ma ina fata za ka zo gurin wannan wasan. Kwarai kuwa. Wai ina yaya dan kwambo? Na'am. Kai ma ina fata za ka zo gurin wannan wasan ko? Bana. Ka tabbata? Wallahi da mu. Kuma fa a gurin wannan wasan har da abinci za a ci. Amma tafi yanzu. A'a ka kwantar da hankalinka, idan lokaci yayi zan sanar da kai. No. Ina sarki Alinu. Kai ma za ka zo gurin wasan ne? Yes. Ka tabbata? Wallahi. A'a kai ka tsaya kawai, ba ma buƙatar ka a wannan gurin wasan. Amma gaskiya an cuce ni. Kamayya. Gaskiya ni Allah ya isa. Shikenan to, za ka iya zuwa. Kai na gode Allah saka da alheri. Amma da sharaɗi, za ka yi mana rawa idan ka zo. Kwarai kuwa. Ka tabbata za ka yi? Wallahi. Shikenan, amma kafin nan zan so ka mana irin rawan da za ka yi idan ka je. Ayo. To shikenan masha Allahu. Mu dai yanzu fatan mu shine Allah Ubangiji ya riko da hannun wannan Honorable Sa'idu Ango. Amin amin. Sannan kuma Allah ya masa jagora akan wannan mulki da ya samu. Amin amin. Allah ya sa ya zama sanadiyan shigansa gidan aljanna. Amin amin. Honorable Sa'idu Ango sai da kai. Yan alhaji sai kayi yayi, yanzu Allah yayi, ai ku kai kadai muke yayi, gida gida ana sai kayi, Sa'idu Ango sai kayi yayi, a zuciya muke ra'ayi, Allah ya baka sai kayi, Abdul nazo da waka ai tayi.